Bangis. Wai gashi a ce minti 30 mutum yana tsaye bai samu yaro ba shi aika. Wallahi kuma ga zahin rana. Ni ina ganin ma wuciya zan yi wallahi don dai na gaji gaskiya. Bari dai mu wuce in sake dawo to shikenan. Wallahi ai sai salama nan shi ya gare babu yaro wallahi. Kai. Akai ba shi na ba. Na da zuna Allah kai to da Allah. Ba kai na kace ka te ka an su kan mama ka wurin kitso ba. Awo. Ina yake ko an sa shi cikin aljihu. A'a wallahi an tura mata WhatsApp to shi na zan ta an gani yanzu an tura mata sai mu ɗebe. What? Ka WhatsApp an ka tura kan. A to wallahi kamata yanzu kan mu bi shi har gida. Wallahi da za a cire kan nan. Ina kake Bangis? Kawwa ka kawun ma wallahi. Wallahi mu tai. Kai za mu tai. Bare mu tai. Allah ka aiki yaro tun ɗazu yanzu ƙarhe nawa ya ce an so mata kanta abu ya zama abin da ya zan. Kai ina ka tsaya tun ɗazu halan? Kai ni wurin ne kitsin nan. Ina kan yake? Ce an ka an tura ta wasu. Amma ka hai kowa sani yau kwana 3 ba mu da wuta shi yagga. Ko ɗazu da wayata ta kira ta. Abin da za a yi daga nan ne ka juya. Maza za ka an so min kan mahata. Tare ne wa an banza bi. Ce an ka akunna janarita a ɗebe ta wasa. Wani janarito? Ni wannan magana banza ta zo kaina ba. Wanga ai renin wayo ne. Ka juya na ce. Ka yi mutum ba ka yi halinsa ba. Wallahi yaron ga mugun samnan yaro na wallahi. Haka ake yi. Kai ka san wani abu can WhatsApp ba WhatsApp ba wallahi. Ka ran mutane. Ya ma ɓanna min dare wallahi. Ke? Wallahi abin nan ya bani dariya. Wata san tun ɗazu ina ta na ga wannan gashin kamar ba naki ba. Amma ko ke bani mamaki. Shin bata gano takuna tun ɗazu ba? Wallahi ban gano ba. Wallahi ko wani organic na tennis samu kaina ashe yayi expire ya twatule min kai. Allah ko lillahi. Kika sa ma gashin Ni ne? ko sa. Yanzu ai gashin gaba na bana na Rabina. Wai kina nufin gashin Rabi ne kika sa? Wallahi shi na ko na daddawa ma kaina. Ke ina na ga wanga gashi. Ke san karamar yarinya ta dole na da ya ranka hitowa kadan kadan. Wallahi gaba ɗaya ban gane ba tun da ina. Wallahi shi na. Wallahi ni yanzu mata kar siyasa zan hitowa. Ashe ko in kika fito zamu. Ke ga posta gari. Salamu alaikum. Wa alaikum. Salamu alaikum. Ni na da azumi to an saka mamata. Kin ga take tura ta WhatsApp. Na gane. To wallahi shi mu kwanan 3 ba mu da wuta. Dan haka baba na ce in tayi an so shi. To ni ina ruwa na. Wallahi ko yanzu corona an Tun da zufa na tura kan nan ta WhatsApp. In ba ku da wuta ba akwai jen ba ku je ku sa mai mana ku tada jen ku sa mata data ku cire mata kanta. A to ina ruwa na kaga kai nan wajen. Kaga kai nan wajen dudduba kaga kai. A'a ke tsaya taho. Ka zo kana ce mun ba ku Eh ga na hakuri. tura. Mina naka faruwa shi. Kitso na yi wa mamashi. Eh. Baban shi bala ya damu wai ta taso. Na ce mata ta tafi sai in mata kitson in na mata kitson sai in tura mata kanta WhatsApp kuma na riga na tura tun Raya, shin wani irin kai kan shanu ko kuma kan rago? mamarsa kan mamashi. Na riga na tura Kan mamata. What? In ba ka na riga na tura babu ruwa na. Ku je ku nema abu na riga na. Kai taho, dawo nan. Nan. Ina na kake doka? Kan mamata. Min sunan ka do Allah. Tabare. Mina na? Tabare. Do Allah in neme ka wata alfarma. Ina ji. Wallahi kullun ne hito sai na hito da takalmi AC yau ɗaya na abba hito da shi ba ka san ban son zafi. Don Allah kana taimaka min ka ɗaukan min ka ga in ta gama min aiki ne ka kai min shi gida don ban son rana ya min nauyi. Ni da ma haka mama za ki ce ɗauka miki kai. Na ki ɗauka miki kai tanjan da Allah. Mina na? Don Allah taho ka taimaka min ka kai min shi gida. Ai yaran yanzu haka suke yi. Haka suke tun da Wallahi ban iya hita da kanka gaskiya na rantsa Allah cikin rana. Wallahi sai ke cire kanka ke wallahi lega ki gani kan mutum uku ne cikin wajen. Sai ke cire kanka ke tura min shi ta WhatsApp wallahi. Wallahi na gama ba ni kuɗi. Wace kuɗi? Ni zan bada kuɗi. A to me kike nufi ba? Wallahi ban ba tun da kin saba turawa sai ke tura min da yawa. Wallahi sai kin biya. Wallahi ban biya ne ina jakkata.